wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, kalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba, cikin mutane akwai wanda bai iya ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba. Amina, ya na ganki ranki a ɓaci haka sai ka ce wacce aka yi wa mutuwa. Umma, ina cikin rudani ne. Rudani kuma? Dan Allah umma, ki faɗa min gaskiya kar ki ɓoye min abin da ya faru jiya. Jiya kuma? Me ya faru jiya? Ina jin ki magana mana, ke nake saurare. Ina jin ki mana, kin sa ni a gaba kin ce kina son ki magana, ki faɗa abin da kike so ki faɗa. Ke kin gaba na son shiririta, in za ki yi magana ki faɗa min abin da kike so ki faɗa min. Umma, da ido na jiya naga abba a tsaye a kaina cikin tsakiyar dare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, na shiga uku. Ke Amina, wallahi umma da gaske nake, ko zan wa wani ƙarya mazan ma mahaifina ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, na shiga uku. Kai, amma umma ya isa haka. Ina ganin dai ko kina cikin magagin bacci ne ko kuma gizo'i miki, amma Amina wannan abun ba zai taɓa yiwa haka ba. Allah ya sa haka. Me kika ce? Ban ce komai ba. Umma, ni kawai zan koma ciki. Kalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba, cikin mutane akwai wanda bai iya ba. Wa alaikum salam. Kai ne a gari?
Ina a gari wallahi tallahi. Ya ake ciki? Lafiya alhamdulillah. Masha Allah. Shi ma baka san na shigo ba. Wallahi ban da labari. Wallahi tallahi. Ya gida. Lafiya lau wallahi. Amma dan uwa zaka zo babu sanarwa. Umar kenan. Kar ka damu ai ka san na faɗa Hajiya amma ce mata ne kar ta faɗa muku domin ina so ni surprising ɗinka ne. Kawai sai dai ka gani a cikin gida. Gaskiya ne. Zance na muku ne take nan. Ba wani zancen ka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam Hajiya. To dan mun yi zancen ka wani abu ne? Ni ma abin da na gani dai ai Hajiya kenan. Menene? Babu komai. Amma fa na ji daɗin ganin ka. Allah. Ai ba wani abin da zaka ce min. Ba wani daɗin baki da zaka min. Domin na san ka da daɗin baki yanzu ne sai ka zo ka rufe da daɗin baki. To ga dan uwanka na. Na san yana da shawaran da zai baka. Allah sarki. Shi yasa na ji na matsa in zo Umar. Ashe kai ne a cikin damuwa haka ban sani ba. Katotuwa makwa. Kin ji ko Hajiya? Shi ma ya ji a jikinsa kenan. To ban ji daɗi ba gaskiya amma kuma insha Allah yanzu komai zai zo da sauki. Hajjaju kar ki damu. Insha Allah dan uwa zai yi murmushi kamar yadda kowa yake yin murmushi a cikin rayuwarsa insha Allah. Zan ji daɗin haka domin na daɗe ban ga murmushi a fuskansa ba. Ko da zan gani sai dai na yaƙe. To insha Allah komai ya zo ƙarshe. Tunda Allah ya sa na zo yanda nake son in gani ina farin ciki to Hajiya shi ma ina so in ganshi cikin farin ciki. To Allah ya sa haka shi ba. Ka san me Shabba? To shi kenan Hajiya ba mu Ya ƙara sake na. mu tafi daga ciki. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bayyanar sira ba, wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba. To, kin ce mun ma akwai magana kuma gashi zan fita baki ce kala ba. Tabbas ina da magana da kai. To, ina jinki. Ina so ka fahimci maganar da zan gaya maka yadda ya kamata. Da farko ma tambayar ka zan yi. Me ya kai ka ɗakin Amina jiya? Na? Haka take, kamar yadda ka ji ta. Me ya kai ka ɗakin Amina jiya? Me yake damun ki ne? Wace irin shashashar tambaya ce wannan? Me ya kai ka ɗakin Amina jiya? Wai tsaya. Ni kike so ki wai tsaya shin? Amina ce ma wata gaya miki ni ta ganni a ɗakinta? Amina ce, kuma na tabbata ba za ta yi maka ƙarya ba. Kuma a yadda na ga ka rikice jiya, tabbas na tabbata ba ka da gaskiya. Wai me kike nufi ne da wannan maganan ne? Na san halinka fiye da kowa a duniyan nan. Ashe har yanzu baka daina halin nan naka ba? Ko da Amina ba 'yarka ba ce, bai kamata ka aikata abin da kake ƙoƙarin aikatawa ba. Kinga, ni a gaya min me nayi mun, ni irin waɗannan maganganu fa yake safa ni nake hasala sa ba. A gaya min me nayi. Ai dama ba za ka so su ba tunda ka san baka da gaskiya. Shikenan, nagode. Sharrin da za a min kenan ko? Yayi kyau. Ina kuma za ka je? Inda kika aike ni. Kalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba.
abin gudu ke Umar, karwa wanda bai shiri ba. wani kan ya aka yi ka bari ka nisa a cikin soyayyar wannan yarinya. Shabar kenan. Me yasa kake tambaya ta akan abin da ka san ba da masaniya a kansa? Kar ka ce baka da masaniya a kanta, domin ko kai kake da masaniya a kanta. Kamar ya? Saboda kai kake son yarinya kuma kai ka je ka gana da ita. Ba haka bane. Umar, haka ne. Ta yaya ya zama haka? Haka ne mana Umar, saboda ni fa na tabbatar da cewa iko da rayuwarka suna hannunka. A nan ne yasa na ga laifinka. Shabar kenan. Shabbal kenan. To kaddarar mu kuma ya zami da ita. Zami ya kauce mata ne? Haka ne to, yanzu kai magana. Domin gaskiya iko da rayuwar mutum da kuma kaddararsa duka suna hannun Ubangiji. Gaskiya ne. Na yadda, na ma uzuri ta nan wajen. Shine ai. Wace ce ita? Kuma ya akai ka bari ka shiga sarƙaƙiyar soyayya don Allah? Shabbal, Amina ce. To kuma aini na ga ka ce min da bakinka ba ta son ka. Ka je gidan nan nasu ba so ɗaya ba, ba so biyu ba so uku ba. Ta ƙi fitowa kuma kai kanar ku a cikin soyayyarta. Saboda tana da nata zaɓin a zuciyarta. Shine kawai nake ganin dalilin. Na ma uzuri ta nan wajen. Shine ai. Ai nake gaya maka. Bahaushe ya yi wata kalma wadda yake cewa yau da gobe ta ƙi wasa. Yadda na zo na baka labarin cewar ta ƙi amincewa da soyayata, haka wata rana zan zo in zaunar da kai in gaya maka yau saura kwana 3 ɗaurin aure na da Amina. To Allah ya sa. Gaskiya ku da na yi farin ciki Umar, saboda ni ma ina matukar son farin cikin ka a matsayinka na dan uwana. Ai sa Shabbal nake so kowane lokaci kana kusa da ni. Domin ba na so kana nesa da ni idan ina cikin kunci ko damuwa. Da na ganka na san farin ciki ya samu insha Allah. To insha Allah kuma zan ci gaba da addu'a akan cewar Allah ya baka Amina. Maimuna lafiyan ki kuwa? A share yanzu ba za ki fita kanki a cikin wannan damuwar ba? Inna na suna yin haƙuri da rashinsa, amma na kasa. Ko da yaushe idan na zauna ban da aikin yi sai tunanin shi. Wallahi ina son Adam. Inna idan na rasa shi zan iya rasa rayuwata. A ciki haddata waya da lafiyar ƙwaƙwalwata. Me yasa a yawancin lokuta soyayya take zuwa ta wannan fuskar? Me yasa take zuwa da duhu da damuwa da rudani sannan kuma da tashin hankali? Kin ga duk yanda kika dauki so haka yake, amma bai kamata ki kalle shi da wannan idan ba, domin kuwa shi fuskar salama ne da zaman lafiya, sannan kuma rayuwa ce da sukuni, sannan kuma shi so farin ciki ne da damuwa. Da sannan wata ranar dai kika dauki hakuri a cikin zuciyarki, za ki ga alkhairin abin zai zama miki sauyin alkhairi, don haka ki yi hakuri. Yaushe ce inna, kuma wace rana ce wannan? To wannan rana dai ina fatan zuwan ta kafin ƙasa ta rufe min ido. Hakurin nan dai shi za a dauka. Allah ina cikin jarrabawar ka ya Allah. Allah ka taimake ni ka fidda ni daga ciki. Kin ga Maimuna, hakuri dai zaki, saboda ni karan kaina ina gaya miki addu'an nan nake ta yaki, ai ta hakuri. Ki dauki hakuri, ki tashi ki shiga ki je ki dora mana abinci, ni bari in shiga nan in yi gaisuwa Allah. Duk da ka sani na sani Amina ba 'yarka bace. Na shiga uku.
ya kake tunanin zan kasance cikin farin ciki bayan wannan tsohuwar ta sa ni gaba? Ki tafi gidanku. Aikin da kika saba ki je ki a can. Amma ta yaya an kawo ni jiya? Tafi gida yau. Ki ce musu ne na ce ki zo. Ba shi kenan. Kai yanzu don an ce ka zo ka buɗe ƙofa abin tashin hankali ne? To, me ma kake yi da ba za ka zo ka buɗe mana gate? Kai ba buɗe gate ba komai a cikin gidan nan sai dai ka cika kwanta? An gaya miki mai gadi ne? Ko gidan babanki da mai gadi? Kuna gidan biskit? Kin zo kin samu rana za ki shanya yadda kike so ko? Amma yana da gado shi ma. Gaskiya Hajiya ni ba na goyon bayan ta je ta aiki. Ya za a yi hakurin ta yi aure kuma ta dinga ɗaukan gaba tana tafiya gurin aiki duk bayan irin matsalolin da aka kasa samu a baya. Wai, ko kai ma zargi na kake? Anya, ba wani da fi maka ubangiji ne ke jaraba da wannan ya koma kan wani yarinya. Ta ya zan yi haka? Ko maza kuna ban mamaki ko kuma in ce kuna ban haushi da wannan abu. Kan ku yi aure ku kuke adana kayan ku. Da kun yi aure kuma shi kenan abu ma yana gaban ku wai neman shi kuke yi. Ni da zai yi ba. In zo cikin gidan nan ina dafawa kattin nan abinci. Manya-manya da su a ce wai ni ce zan musu girki ina yar karama. Ni wallahi ba zan iya ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, kalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba, cikin mutane akwai wanda bai iya ba.